Shin ko kun san waterfall 40 Najeriya ke da su? Matsirga waterfall ga murwa ya kai ruwa, amma saboda tsoro almuru ta yi a tuɓe a yi wanka. Sai next time! Nan ɗin Kafancan kenan a jihar Kaduna, Najeriya, ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun makwararin ruwa masu ƙayatarwa a faɗin Afirka. Duk da a tsakiyar rani ake, amma wajen na burgewa ko a idan kyamara bare kuma idanun zahiri. Ana kiran wannan waje da Madakiya a Kafancan. Masoya yawo irina ba su ganin nisan waje, domin kuwa daga garin Kaduna zuwa nan ya kai kilomita 227. Ƙarar antiyowar ruwan akwai daɗi a cikin kunnuwa, yakan sanyaya farin ciki a zuciya. Hatta iskan wajen natural yake mai sanyin sanyaya rai. A rani ko a damina, ruwan yakan zubo da ƙarfi daga saman wannan dutse mai tsawon mita 30 zuwa ma keken rami da 'yan gari ke kira wani yaro. Ina ma a ce ko da local government za ta samar da wuraren zama da ɗan wajajen tanɗe-tanɗe a wannan wajen. Idan kana yawar ɗaukar ilimin duniya kuma baka taba zuwa nan ba, kana ɗan Najeriya bare ɗan jihar Kaduna da sauran mutum a buɗe idanu. Shin waterfall nawa kuka taba zuwa a Najeriya? Wani abu ma sai a cikin dare ga Kafancan ta zama small London, ga zaman lafiya, ga san baki, ga titi wasai, ga gari washar, ana ta shan wutan gwamna Obasani. Kafancan ta dawo normal, in ji Turawa. Garin ya ƙara kyau, gashi gwamnan Kaduna Obasani na ta kankaro musu gata. Hanyoyi ake ta ketawa ta ko'ina, hatta hanyar da ke kai mutum Madakiya bakin ruwan soyayya yanzu ne gwamna Obasanin ke samarwa.